Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta kware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila. Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba. Jama'a assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gambo a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha kai amfani da shi, har ka bai wani labari. Kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin da kansa yake siyo kayan gwaji ya ja jinin ka ya rubuta ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60 to sai ka yi gwaji sau 3 za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wannan sarkin aska Abdullah ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa, nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da ne maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fitsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar annabi da alƙur'ani in har yi amfani da shi, maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganin mu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu naira 10,000 ce, amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town. Assalamu alaikum. Ya Allah, duk bakin da ka tsaga kai kake ba shi abinci a cikin taskar. Suna na Gambo, ko da gwaji wannan sunan nawa ya gagara kai haye nasa, dole sai an hada da tagwaye. Maganin cutar HIV da na sikila na kirki wanda yake amfani a gida ake samunsa. 'Yan maganin da suke cika baki a wannan maganin na HIV suke faɗin cewa za a warke a ƙasa da wata 3 da kwana 9 ko kuma ɗan ƙaramin lokaci. Da wannan chemical ɗin suke amfani. Amfaninsa yana canja mutum jini ne, ya gurɓata masa shi. Lokutan da suka kiyasta masa in ya ƙare, in ya je asibiti ya auna a ranar ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 idan ya koma ya sake aunawa zai ga ta dawo. Chemical ɗin ya ɗan yi amfani na tsawon wannan lokaci. Cibiyar Al-Mubarak ba ma ba da duk ƙarfin cutar sikila da tsananinta a jikin mai ita, idan ya sha wannan maganin yana rabuwa da ita da yardar Allah. Maganin yana da tsananin ƙarfi a jikin mai cutar sikila, ko da kariya ko normal, ko tana sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa. Yardar Allah in ya sha wannan maganin take ke kore cutar ta zama tarihi a jikinsa. Idan Allah ya halicce ka jininka AS ne, da yardar Allah in ka hau kan wannan maganin kana amfani da shi, jininka yana komawa AA da yardar Allah. Malama Ikilas, ya ɗanɗanansa yake? Tabbas wannan maganin ba shi da ɗaci, ba zartsi, kuma ba shi da bauri. Kuma wannan maganin a duk jihohin Najeriya state 36 muna da wakilanmu na dindindin wanda za ku same shi a gunsu a kai tsaye. Haka kuma wannan maganin na HIV da na sikila, wannan nake ba da shi ake warkewa,
Gwadajjen magani ne. Kuma wannan maganin a ƙasar Saudiya da ƙasar Nijar da ƙasar Kamaru da Chadi, duk inda kuke a cikin waɗannan ƙasashe in kuka yi magana, muna da wakili na dindindin wanda za ku samu maganin nan kai tsaye a gurinsa. Naira 10,000 ne? Wannan jarka guda ɗaya. Amma mai cutar sikilan ya sani ba fa jarkan nan guda ɗaya ce zai sha ta masa amfani ba. Sai ya faɗa adadin daɗewar sikilar, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su.